الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبارك مودك سنتوا أتيتم وانا رانا تا أسبان رانا إشرين دا قدو غواتا نقوم شكرا تدبو بيودا شرين وان دا يدي دا رانا بقوي غواتا uku shekara ta 1442 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina kamar yanda kuka sani duk lokacin da muka samu dama muka dani ilkahin wani abu wanda zai amfane mu a rayuwar mu ta duniya ko kuma ta kiyama a yau abin da nake so in dan tattauna in yi bayani kan shi shine magana kan bid'a ma'anan bid'a da kuma kashe-kashen bid'a da kuma suwaye ƴan bid'a da kuma hadarin bid'a da kuma abubuwa kamar haka abin da ake cewa bid'a shine dukkan abun da aka fara aka kirkiro aka samar da shi wannan abun ka ko a rayuwa ce ta duniya ko kuma a ta kiyama duk abun da aka fara da shi da babu shi yanzu aka kago shi wannan abun shi ake ce ma bid'a kuma abun ya kasance ko a addini ne ko kuma a al'amuran duniya malamai sun duba tun can a da kudama'u sun kasa bid'a a gida biyu akwai bid'a diniya da kuma bid'a dunawiyya bid'a dunawiyya ita ce al'amuran duniya wadanda ake kirkirowa da babu su sun sa kirkiro su da babu waya yin sa kirkiro ta da babu irin wannan waya yin sa Android ai ai waya mai da jirgi gashi mota yin sa ai mota mai kama da kwaddo wata mai kama da shanuwa sai a kirkiro robot wannan shine bid'a duniya akwai bid'a dunawiyya bid'a diniya ita ce kirkiro abubuwan da aka kirkiro a cikin addini kamar maulidi salatul fati wazifa zanan suna duka wadannan bid'o'i ne na addini su ba sa su to wani in ka ce me wani ka ce me maulidi bid'a ne sai ce ma to ai waya wai da kake rikewa ita ma bid'a ce ibnu taymiya da yazo fassarar wannan ayat ta cikin suratul baqara huwal ladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a aya ta 29 cikin majmu'ul fatawa nashi volume na 16 zuwa na 18 yace annal asla fil adati al ibah fala yuhramu minha illa ma warada tahrimuhu yace kuma wa annal asla fil ibadati al hadru fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah wa rasuluhu ibnu taymiya yace abun da ke asali ga al'ada wal aslu fil adati adatina al ibaha hatta yaji asarif al ibaha abun da ke asali a al'ada shine dukkan komai halak ne komai da ka sani na al'ada halak ne har sai haramci har sai abun da zai haramta shi ya zo dukkan abun da ke kuma addini wannan aka ce addini ne to alhazaru ke kaidar shi za a san tsawaita cewa a tsaya kan yanda yake babu ƙari babu ragi kuma addini ba a shartanta ba a shar'anta wani abu sai abun da Allah da manzo suka shar'anta duba da wannan dalilin da Ibnu Taymiya ya kawo idan wani mutum ya tambaye ka wannan wayan bid'a ce sai ka ce bid'a ce kaza bid'a ne loudspeaker bid'a ce mota bid'a ce abubuwan da kake using da su duk bid'a ne in ka ce mishi kamar misali maulidi bid'a ne sai ka tabbatar mishi cewa a duniya Allah subhanahu wataala so yake a bid'a shi yasa Allah ya ce huwal ladzi khalaqakum ma fil ardi jami'a a duniya so Allah so yake gayo an yi sabon mota mai kama da kaza jirgin da ke tashi sama yanzu ai jirgin da ke ketarwa wannan sune bid'a duniya shine Allah yake so a rika yi a al'amuran duniya kai tsaye Allah yana so a bid'a saboda ibnu taymiya yace kuma karkashin wannan ayi yace wa haza yadullu ala annahu khalaqa lana jami'a ma fil ard linantafi'a bihi fi ayyi wajhin min al intifa'i wannan abin da Allah yace huwal ladzi khalaqa lakum ma fil ard jami'a yana nuna cewa annahu khalaqa lana Allah ya halitta a gare mu ya halici abin da ke cikin duniya linantafi'a bihi dan mu amfani da shi fi ayyi wajhin min al intifa'i ta dukkan yanda muka so mu amfani shi amfani da shi dukkan abin da ke akwai na rayuwa ta duniya ana so ai bid'a amma ita a lahira abin da ya shafi addini babu bid'a shi yasa Aisha hadisi na 40 hadisi nabi annabi sallallahu alaihi wasallam man hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu annabi ya shiga garin Madina hadisi ya Muslim ya iske su suna yin kiriri suna pollination na dabino annabi ya ce da gayu ka su kare yi ba su kare yi ne shekara ta zo he dabino su bid'a ba annabi tambaye su ya na garu waye su nasu bai ba suka ce ai ya hana su su yi sai mashi kiriri shi yasa bai ba shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu antum a'lamu bi amri dunyakum kuka fi sani game da al'amuran ku na duniya kasanto lokaci ya karato a bidiyo na gaba insha Allah zan yi magana akan bid'a ƴan bid'a da kuma abubuwan da suka shafi wannan
هذا هو ما عندي وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.